wancan gwani na fata ya yi wata waka kan yi su mana cewa bari mun yi rahasar da kuma an samu kuɗi tara madar uban fada ina so yanzu wata yi so na ce a wani ya ce a ka fi shi yawa na ce wallahi Allah yana gida ya fi shi yawa a mana wannan wata yi so ta uban fada